شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Mafi kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukaki, mahalicci wadda ya ƙirƙiri ya ƙage halittan komai da kowa ba tare da ya gani ko kwaikwaya wurin kowa ba. Tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyin halitta gaba ɗaya, wato annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsira da aminci su kai zuwa ga dukkan iyalansa da sahabbansa kafataninsu ba tare da ware kowace ko kowanne daga ciki ba. Hakanan ya kai zuwa ga dukkan wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, jiya a karatunmu mun tsaya akan aya ta 67 a cikin wannan sura ta Waqi'ah, sura mai albarka. Yau kuma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka ajiye jiya ɗin, wato akan aya ta 68. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. Allah subhanahu wa ta'ala yake tambaya, ya ce, Afara aitumul ma alladhi tashrabun, ruwan da kuke sha, kun taɓa tunani, kun taɓa hankalinku ya hararo muku, shin wace irin ni'ima ne, wani irin alkhairi ne Ubangiji ya sanya a cikin ruwan da kuke sha? To in ka taɓa tunani fa ni'ima, in ku baka ma taɓa tunani ba, Ubangiji ya ce shin ba kwa ganin ruwan da kuke sha ne? Ba ku ta lura ba? Ba kwa hankalta hankalinku ya kai akan ruwan da kuke sha? Ruwa mai daɗi, ko da ruwan zartsi ne zaka ji zaka sha shi zai kuma biya maka bukata. Zaka yi girki, zaka yi wanke-wanke, zaka yi wanka, ka zuba a jikinka ka ji sanyi. Babu wani abu da yake ruwa ba sanadari bane a gare shi, ko menene ko shi wannan abu, sai ruwa ya zama alkhairi ko sai ruwa ya zama taimako a gare shi. Ruwa shine tushen rayuwa, da ruwa ne komi ke tafiya daidai. Muhimmi daga cikin amfanin ruwa shine sha. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauko wannan aiki da muke da ruwa, wato shan. Sai ce shin ba kwa luran da ruwan da kuke sha ne? A antum anzaltumuhu minal muzni, shin ku ne kuke saukar da shi daga wanda yake sauka, wato giragizai da suke ɗauko ruwa su tafi da shi, su je wurin da aka ce su sauke shi, su je su yayyafa. Wani lokaci kaga an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, wannan ruwan shine zai samu ya shiga cikin sasannin ƙasa, ya ratsa, ya tafi, ya kwanta, ku ɗiba, ya fito cikin rijiyoyinku, ya fito cikin bohol da kuke haƙawa, ya fito cikin ƙoramu da magudanan ruwa, ya ƙara ƙarfafansu, ku je ku ɗiba ku sha. Shin ku kuke saukar da shi daga wurin, ko mu muke saukar da shi? Ubangiji ne subhanahu wata'ala yake saukar da shi. Babu wanda ya isa ko da fuffuken sauro ma ya halitta ko ya kera, ballantana abin da ya kai ruwan sha. Sai dai ka san menene yake cikin ruwan sha, ka ce kila abu kaza da abu kaza su ne suka haɗu, an haɗa su suna iya ruwan sha. H2O, in an haɗa hydrogen gas da oxygen gas ɗin, in suka haɗu za su iya bada ruwa. To hydrogen gas ɗin da oxygen gas ɗin kai yi su? Ba kai yi su ba.
duka ubangiji subhanahu wata'ala shine ya halicci abinsa ya kuma kaddara su, kai sai dai kai ta nazari kai ta bincike kawai ka kuma tsaya iyakan binciken, amma halittawan, kerawan, shiryawan kuma ba tare da an kwafo ko kwaikwayo a wurin kowa ba sai ubangiji, kuma shi kadai yake banta da irin wannan. Allah ya ce yana sane da abin da ya muku, ya sanya muku in kuka sha ruwan nan sai ku ji daɗi a cikin harshenku, jikinku kuma ya karɓe shi, aka daidaita dukkan sinadaran da ke cikin ruwan nan, abu kaza sanadari adadi kaza, sanadari kaza adadi kaza, wanda yake in ɗan adam ya sha ba zai mutu ba, in ɗan adam ya sha ba zai halaka ba. Allah ya ce launa sha'u, da mun so ja'alnahu ujajan, sai mu sanya shi ya zama ruwan gishiri. Duk ruwan da za ku sha sai dai ku ji shi na gishiri, ruwan da zai sauka daga sama sai ya zama ruwan gishiri, da ya sauka ya buge ka, ka san gishiri ya buge ka. Ubangiji amma bai yi hakan ba, sai ya sanya shi sai ya zama ruwan daɗi. Gishirin nan kuwa da ka sha jikinka akwai adadin da yake bukata kawai na gishiri. Asalan ma shi gishiri ai sanadari ne, ɗan kaɗan ake zuba shi a cikin duk abin da ake zuba shi, ɗan ƙanƙani ake zubawa a cikin abinci. To ubangiji kuma da ya saukar da ruwan nan na gishiri ɗan adam ya sha, to ko in dai a yanayin yadda Allah ya halicci jikin ɗan adam ɗin ne bai canja shi ya yi shi zuwa kuma wani tsari ba, to ko rayuwa za tana masa wahala. Ubangiji ya tsara komai, Allah ya shirya komai, Allah kuma ya tabbatar da komai bisa tsari irin nasa. Irin wayannan abubuwa ne da ya kamata ɗan adam ya duba su, ya hankalta da Allah yana jero waɗannan abubuwa ne domin ya jawo hankalinka, ya jawo hankalinki, ya jawo hankalinmu, ya jawo hankalinku, mu gane cewa fa shi ne, shi ke yi, shi ke sawa, shi ke hanawa, shi kuma ya kamata a bautawa domin gobe a tsira lahira. Ya ci gaba Allah yana tambaya, أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. أفرأيتم النار التي تورون. Allah ya ƙara yin tambaya, ba ruwa kaɗai ba, hatta wuta da kuke ƙyastawa. Ku ƙyasta ashana, wuta ta fito, ku ƙyasta dutse da dutse, wuta ta fito, itace a ƙyasta ɓangaren itace kuma itacen ma ba busasshe ba, ɗanye, kaman irin tumfafiya, kaman wata itaciya da ake cewa gilman, kaman wani abu da mutanen da ke harkoki a daji sukan yi, su ɗauki kara, ɗanyen kara, su goga wancan ɗanyen karan da wancan ɗanyen karan sai ka ga wuta ta tashi. Duk waɗannan wasu abubuwa ne na ban mamaki daga wurin Allah, ɗanyen abu ya fitar da wuta. To wutan da kuke ƙyastawa ɗin, a antum an sha'atum shajarataha, shin ku ne kuka ƙaddara ko kuka shirya ko kuka samar da bishiyanta, irin wannan wanda bishiya yi za ka ga ɗanyen bishiya a ƙyasta gefe da gefe, kuma ka ga wuta ta fito, ka ga wuta ta sauka. Zamani ne ya yi zamani, tafiya ne ta tafiya, lokaci da ya canza. Yanzu mutanen zamani saboda sun samu hanyoyin ashana sai suka manta da irin wa'incan abubuwa, yanzu suna ƙyasta abubuwa mabambanta sai wutar su tashi wadda za su samu su. Amma wannan ba za a rasa wuraren da har yanzu suna irin hakan ba, musamman waɗanda suke cikin dazuzzuka. Wannan wata baiwa ce ta Ubangiji. Am nahnul munshi'un, ko mu ne muka shirya, ko mu ne muka samar, ko mu ne muka kaddara bishiyar tata. Kun ga kenan ba mamaki kenan, kuma wannan yana nuna mana kenan ita kanta wuta akwai yiwuwan dangantaka, musamman irin wadda muke amfani da ita, akwai dangantakanta da wasu bishiyoyi da irin samayyan da take yi da kuma yadda take samuwa a gare mu. Nahnu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mu dinnan. Allah yakan yi amfani da kalmar nahanu
yakan yi amfani da kalman jam'i domin nuna isa akan abin da yake faɗi. A ɗabi'a ɗan adam shi da kanshi ma yakan iya yin wannan, yakan amfani da kalman mu. Saboda haka faɗin mu ba yana nufin ubangiji yana tare da wani bane, ba yana nufin ubangiji yana nufin shi da wani bane, a'a yana nufin ubangiji shi da kansa shi kadai. Kalma ce ta isa. Kowane harshe suna amfani, ko kuma mafi yawancin manyan harsuna sukan yi amfani da wannan, ba ma ubangiji kadai ba. A Hausa sai ka ji mutum ya ce ba mu abinmu, wa ya ce ka ɗaukan mana kayanmu, wannan ai namu ne. Duka mutumin nan yana nufin nashi ne. Har ma Hausawa suke da wata magana suke cewa in ka ji namu to akwai mai shi, wato akwai na wani ne, ba na duka, ba namun bane. Saboda haka ko a turanci sai ku ga shugabanni in suka tashi za su yi magana, sai ka ji shugaba yana cewa wi kaza, mu, wato mu mun yi kaza ko za mu yi kaza, maimakon ya ce zai yi kaza. Amma saboda girmamawa sai ka je yana amfani da kalman mu domin nuna isa ko kuma nuna karfin cewa za a yi abin da aka faɗa din. To kalman mu kalma ce da ubangiji yake amfani da ita, da ke nuna isansa da ɗaukakansa da nuna iyawa da kuma cewa tabbas shi ne zai yi ɗin kuma shi ke yi. Alnaha, muka sanya ita wutan nan tazkiratan, ta zama tunatarwa, ga ta nan ku yi amfani da ita, wa mata'an, kuma ta zama wani abu na jin daɗi lil muqwin, ga mutanen da suke matafiyan da ke daji. Kalmar muqwin kalma ce da ke da harshen damu. In aka ce harshen damu ana nufin kalma da ke iya nufin wancan kuma ta nufi wancan. Wasu manya-manyan yarurruka ko harsuna na duniya suna da irin waɗannan kalmomin. Misali, a larabci in ka faɗi kalmar hayya, kalma ce da ke da harshen damo ita ma, irin wadda ake faɗi ana hayya ala sala, hayya ala falah. Hayya kalma ce da ke nufin zo, kira ne ga wadda ke nesa. Amma da a ce mutum na kusa da kai tsaye, kana son ka kore shi kuma sai ka ce masa hayya, kana nufin ya tafiya baka. Kaga kalma ce guda ɗaya, ta yi nufin kusa, ta yi nufin kuma nesa. To ita ma kalman wannan lil muqwin, wato ga mutanen da suke daji, haka nan kalman muqwin tana ɗauka ga mutanen da ke zaune a gida. Ashe ita dai wuta daman kuma ko awanni aka faɗa, ayat ta tafi daidai, saboda babu wanda baya amfani da wuta. Mutanen gida suna amfani da wuta, su dafa ruwan da za su sha shayi, su dafa ruwan da za su sha kunu, su dafa ruwan da za su sha koko, su dafa ruwan da za su yi wanka, su yi amfani da ruwan ɗumi, su yi amfani da wutan ita kanta su ɗumama jikinsu, su yi amfani da wuta su haskaka wurin da suke amfani da shi, kamar yadda mutanen daji suke, waɗanda suke matafiya. Wannan wata baiwa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma sai ya ce gaban farko ta ayan, ya ce muka sanya ta tunatarwa, wato ta tunatar da kai cewa fa akwai wutar lahira. Musamman ba mamaki in wutan nan ta taɓa ƙona ka, ka ji yadda ka ji a jikinka, ko kin ji yadda kika ji a jikinki, ko kuma kin ɗanɗana abin da kika ɗanɗana, ko ka ɗanɗana abin da ka ɗanɗana game da zafin wuta. Wannan sai ya rika zama maka tunatarwa na gobe kiyama cewa fa an ce maka akwai wuta, wanda yake kuma ita wannan wuta ta duniya wani kawai ɗan ɓungule ne, wani ɗan kaso ne kawai na zafin abin da ya shafi wutar lahira. Ubangiji Allah ya raba mu da wutar lahira, wutan duniyan ita ma Allah ka raba mu da ita. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam umarnin kuma sai ya bi, yana so har zuwa ga al'umman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Yace fasabbih bismi rabbikal azim, to kayi tasbihi, wato ka tsarkake sunan ubangijinka wanda yake madaukaki mai girma. Tun daga saukan wannan aya shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cewa ya kira jama'ansa, ya kira iyalinsa, ya ce lokacin da suka yi ruku'u su rika cewa subhana rabbiyal azim. Lokacin da sabbih isma rabbikal a'la ta zo kuma ya ƙara kiransu, ya ce a rika cewa subhana rabbiyal a'la a cikin sujada. Kun ga kenan duk lokacin da Ubangiji ya bayyana manzansa umarni, to manzan Allah shi ke fara ɗabbaka wannan aikin gwargwadon iyawa, ko kuma gwargwadon yadda Allah yake so ɗin a yi. فلا أقسم بمواقع النجوم
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. akwai wani lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi a jere yadda alaramma ya karanto su tun daga kan aya ta 75 har zuwa inda ya tsaya kan aya ta 82. Sanadin wani abu da ya faru lokacin da aka yi ruwan sama, sai jama'a suka rabu biyu. Wasu suka rika cewa yanayin kaza na sararin samaniya tauraro ya yi sanadin ga ruwa nan ya sauko, wasu kuma suka ce wannan faɗin wannan kuskure ne. Allah subhanahu wata'ala shi ke saukar da ruwa ba tauraro ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito sai yake ce masu, waɗanda suka ce ubangiji shi ya azurta ya ba da ruwa imaninsu ya yi daidai, waɗanda suka faɗi cewa tauraro shi ya ruwa sun butulce game da ni'iman ubangijinsu, game da arziki irin na ubangijinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hakan ne domin tsawatarwa bisa ga ko kuma ga mutane akan irin yanayin yadda suke danganta wasu abubuwa waɗanda yake na Allah ne suna kai su wurin wasu abubuwa waɗanda suke halitta na ubangiji subhanahu wata'ala. Da wannan kuma zan jawo hankalinmu game da abin da jama'a da yawa yanzu suke yi. Daga cikin mutane akwai waɗanda sun ɗauki imaninsu da tauhidinsu gaba ɗaya sun danganta su akan taurari waɗanda suke cikin sararin samaniya. Akwai wanda ya yi imani in tauraro kaza na wuri kaza to buƙatarsa ba zai biya ba. Akwai wanda ya yi imani daga cikin masu ilimin taurari, akwai wanda tauraro da suka ce ran juma'a yake tsayawa kafin asuba ko zuwa wuraren asuba. Da za ka tashi ka tafi gidan wani ka tambaye shi duk abin da kake so, kuma kowane ne kuma komi matsayinsa ba zai iya cewa a'a ba sai ya baka. Masu imani da taurari akwai waɗanda suka yi imanin cewa lokaci kaza in sun fita buƙatar su ta rayuwa ta duniya ba za ta biya ba. Akwai waɗanda kuma sun yi imani lokaci kaza in suka fita to ku buƙatar za ta biya. Akwai waɗanda ba sa yin tafiya su bar gari ko domin kasuwanci ko domin aiki har sai sun je wurin malaminsu sun tambaya tukuna, sun tambayo abin da ake cewa sa'a. Sa'an nan kuma mafi yawanci akan yi shi ne ta harkar taurari. Sai a je a duba a ga cewa to tauraro kaza ko tauraro kaza yana wuri kaza, sai a ce maka kada ka yi tafiya in ka yi tafiyan nan babu sa'a, ko kuma a'a maza ka ɗan jira nan da awa 2 sai ka kama hanya. Imanin mutum gaba ɗaya fita daga wurin Allah maɗaukaki ya koma ta hanyar dogaro ko kuma miƙawa zuwa ga taurari. Har akwai mutanen da su kuma akwai wani janibi ko gefe na taurari da shi ma aka yi imani da shi. Shi kuma wannan tauraro ne na ranar haihuwa. Sai a ce in an haife ka ko an haife ki rana kaza ga watan kaza, to ɗabi'anki da halinki da kazanki zai kasance iri kaza. In kuma ka kuskura ka yi imani da wannan, da ka je ka leƙa sai ka ga an dinga jero wasu ɗabi'u da halayya waɗanda suke naka ne. Ƙarya ce kuma, domin a daidai lokacin da aka faɗi wani abu naka, to za ka ga wanda aka haife ku kuma rana ɗaya halinku da ɗabi'unku ba a iri ɗaya ba. Saboda haka da wannan nake son in jawo hankalin 'yan uwa musulmi, mu kiyayi duk wani abu da ya shafi za a ce tauraro ko kuma a danganta shi da tafiyan wata ko rana ko wani daga cikin halittun da ubangiji ya kaddara ko ya halitta su a cikin sararin samaniya, a ce su ne suke nan suke tsara ko suke gudanar da rayuwanka. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa a cikin wannan aya, fala uqsimu, ba sai na yi rantsuwa ba
malamai da dama sun tsaya akan wannan kalman fala, sun kai sun komo sun dinga tattaunawa na ka'idojin larabci akan wannan fala, wanda yake mu ba shi ne za mu yi a nan ba tunda su sun riga sun yi. Fala uqsimu, ubangiji ya ce ba sai na rantse ba bi mawaqi'in nujum, da mafaɗan taurari, wurin da suke faɗawa, ko ku a takaicen takaitawa ubangiji na gaya maka cewa na rantse da mafaɗan taurari. A wannan aya kuma akwai wata fassara ta biyu da ake yi. Wuraren da aka saukar da ayoyin alƙur'ani ko aka rika saukarwa da manzon Allah ƙur'ani a lokuta mabambanta, masana ko kuma malamai suka rika kiran waɗannan wurin nujum. To suka ce wannan ma da shi ubangiji yake nufi, wuraren tsakanin Makka, Madina, yana wurin can, yana Taif, yana wuri kaza. To duk inda aka saukar da Qur'ani, wurin nan yana da wani daraja da alfarma da girmamawa da ubangiji subhanahu wata'ala yake ma wurin. Saboda haka sai Allah ya rantse da wurin. To koma dai menene, da wurin da Allah ya rantse da taurarin da Allah ya rantse duka kayansa ne. Kuma daga ciki ubangiji dan ya tabbatar maka da izzansa da isansa sai amfani da wani daga cikin halittunsa sai ya rantse da shi, saboda babu wani abu da zai rantse da shi sama da kanshi shi karan kansa. Wani lokaci kuma in yi ga dama ubangiji sai ya rantse da kanshi shi kansa, ya ce ya rantse da kansa. Fa wa rabbika, kun gani rantsuwa ne da ubangiji yayi da kansa. Dan kuma yakan ce ya rantse da ƙasa, yakan rantse da sama, yakan rantse da dukkan abubuwan da ya ga dama ya zaɓa domin ya nuna maka gaskiyar maganan abin da yake son ya faɗa maka, domin ya nuna maka muhimmanci na abin da zai faɗa maka. Ai kaman mu ne mutane, wani lokaci don mutum ya ƙarfafa abin da yake faɗa sai mutum ya buɗe baki ya ce ya rantse, sai ubangiji ya ce dan ma ka gane cewa tabbas rantsuwa ne, ba wai ana korewa bane. Fala ɗin nan ba tana nufin ba zai rantse bane, a'a, tabbatar da cewa ya rantsan ne. Shi yasa muka ce ba za mu tsaya tattauna abinda malamai suka dinga tattaunawa na ka'idoji ko harshen larabci ba. Ga ƙarin tabbacin aya da ke gaba, aya ta 76 sai ta tabbatar maka da cewa ai tabbas rantsuwa din ne ubangiji subhanahu wata'ala yake nufi. Yace wa innahu, rantsuwan da ubangiji yayi da mafaɗan taurari, wurin da suke in sun je sun kewaya suke kewayawa suke sauka, wuri ne da ubangiji shi kadai ya san yadda yake. Ya rantse da shi, shi ya san abin da yake nufi, kai sai dai ka faɗa abin da aka faɗa ko ka ji abin da ake son ka ji. Allah ya ce wa innahu, tabbas wannan rantsuwa da Allah ya yi, la qasamun, rantsuwa ne azimun, mai girman gaske. Allah kaɗai ya san me ke faruwa a mafaɗan taurarin nan. Allah ya girmama wannan wurin, Allah ya girmama abin da ya yi a wurin. Ya ce rantsuwa ne mai girman gaske, lau ta'alamuna, da a ce kun san abin da Allah yake faɗa muku, da a ce kun gane abin da ubangiji yake faɗi, da a ce kun tantance ko kun gane abin da ubangiji yake nufi, to tabbas da kun gane cewa wannan rantsuwa ne ba ƙaramin rantsuwa ba, rantsuwa ne mai girman gaske. Menene dalilin yin rantsuwan? Daman ƙa'ida in aka rantse to za ka samu wanda ya rantsuwan, za ka samu wanda aka rantse da shi, za kuma ka samu dalilin da ya sa aka yi rantsuwan. Aƙalla waɗannan abubuwa dole sai ka same su. Menene dalilin rantsuwan? Ya ce innahu la ƙur'anun karim, wannan ƙur'anin da kuke karanta wannan littafi ne ko kuma abin karantawa ne karim, mai girma mai daraja. Tabbas alƙur'ani ubangiji Allah ya ɗaukaka darajan alƙur'ani, ubangiji ya girmama al'amarin alƙur'ani ta yadda za ka ga duk wanda ya raɓi alƙur'ani to sai ka gan shi da wata daraja ta musamman ta daban. Wanda ya haddace ƙur'ani sai ka ga Allah ya ɗaukaka darajarsa a cikin al'umma. Wanda ya karanta wani abu bai haddace ba ya karanta ya iya karatun alƙur'ani sai ka ga Allah ya ɗaukaka mutuncinsa da darajarsa a cikin al'ummansa. Wanda ya aiki fa da ƙur'ani, a to shi wannan shine kankat, darajar shi duniya da lahira ta yi gaba. Wanda ya karanta alkur'ani ya samu ɗimbin lada mai yawan gaske. Aya ɗaya in ka ce alif lam mim, kowace harafi a ƙur'ani ana baka lada 10 ne. Manzon Allah ya ce wanda ya ce alif lam mim ba ana nufin harafi alif lam mim shine harafi ba, ya ce a alifun harfun, alifun harafi ne, lamun harfun, mimun ma harafi ne, kaga harafi guda 3 kenan. Lada 10 lada guda 30 a faɗin alif lam mim kawai da mutum yayi.
kun ga gashi mai saukin faɗi a baki, mai tara lada nan da nan. Babu wani zikiri da ya kai darajar karatun alkur'ani, babu wani zikiri da ya kai darajar abinda ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar a cikin da kansa. Ko kai dan adam a ce yau ka zo ka faɗi wata magana wanda yake kila akwai hikima a ciki, akwai wani basira ko kuma wani abu da Allah ya ganar da kai ko ya sanar da kai, sai ka ji gobe ko an jima ana cewa ai wane ya ce kaza, wane ya yi bayani a game da kaza, wane ya tabbatar da kaza, sai ka ji kana jin daɗi a duk lokacin da aka misalta ko kuma aka rika ɗauko kalamanka ko kuma kalmomin da kai amfani da su ana faɗi, sai ka ga ka ji daɗi, sai ka ga kana ganin darajar wanda ya aikata irin wannan abu. To ina ga ubangiji mai hikima, ina ga ubangiji mai rahama, lallai abinda ubangiji ya saukar da alkur'ani wanda ya karanta shi ko ya faɗe shi, to lallai ko ubangiji in an ce yana ta mai ruwan lada, wallahi ba abin mamaki bane. Duk abin da ya raɓi alkur'ani sai Allah ya ɗaga darajarsa. Ku dubi watan da ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da alkur'ani, watan Ramadana, sai Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi, ya sanya shi akan dukkan sauran watanni. Ku dubi daren da aka saukar da alkur'ani zuwa sama, inda aka riga ɗauko alkur'anin ana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daren Lailatul Qadr, sai ubangiji ya fifita wannan daren akan sauran kowane dare, yace khairun min alfi shahr. Dare guda ɗaya ne amma ya fi watanni 1000 wadda babu Lailatul Qadr a cikinsa. Da rana irin wannan ta kewayo wadda ya ibada a lokacin, Allah yakan ninninka darajarsa. Duka waɗannan abubuwa fa sun samu irin wannan daraja ne albarkacin raban alƙur'ani da suka yi. Saboda haka ƙur'ani babban littafi ne wanda yake abin a raɓe shi ne. Fi kitabin maknun, ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shi ƙur'anin asalinsa a rubuce yake, tabbas asalinsa inda aka ɗauko shi fi kitabin a cikin wani littafi ne maknun wanda yake tsararre littafin da aka ɗauko inda aka ciro alƙur'anin nan, to wani wuri ne wanda yake tsararre, mala'iku ne ke gadinsa, zaɓaɓɓun mala'ikun ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su suna gadin wannan wuri. Saboda daraja da ƙima da ɗaukaka irin na alƙur'ani, wato lauhul mahfuz kenan, wato allo ne wanda aka ce, wasu malamai sun ce lauhul mahfuz, wasu malamai sun ce a wani littafi ne inda ubangiji subhanahu wata'ala ya san yadda yake da kuma mala'ikun da ke tsaransa. To daga nan dai aka je aka ɗauko alƙur'anin aka taho da shi. Allah ya datar da mu da alƙur'ani, Allah ka sa mu zama masu ji da bi game da umarnin da alƙur'ani ya bamu. Allah ka kare mu da ƙin bin abin da ƙur'ani ya hane mu.